ni a department din catering department ce, wato food and nutrition a takaice. Shine mun koyi gaskiya abubuwa da dama ta ɓangarorin sanwa. A gaskiya ina ba wa iyaye mata da 'yan mata da iyaye da zawarawa shawara akan su koya girki, saboda girki shi ne 'ya mace. In 'ya mace bata iya girki ba, duk wankanta, duk kwalliyarta, duk kyawunta, wallahi bata cika mace ba. Don haka ina ba wa mata shawara da ku kanku maza shawara, ku koya wa 'ya'yayenku, ku ba su shawarwari da matayenku akan su koyi sanwa a takaice. Don haka wannan shi ne kiranye na musamman akan mu da aka tara mu da kuma wanda za su saurara ko da ba su so ba. Don haka ina godiya ta musamman ga malamai na, su malam Nazifi, su malam Lawai da sauransu. Don haka babban godiya ta shine ga malamanmu wadda ta jajirce domin mu iya wasu abubuwan da ba mu iya ba. Don haka malama Zainab Sada muna matukar godiya. Mun gode.